Na ji wa masoyiya so zama da ji wani wina mai nufawa na yi kukan zuciya na rashin masoyiya dama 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 da ji wa shayarwa ta na ji wani nufin aurenta she kuma dole na bari ta dan addinin mu bai yarje ba waye san gobe wanda yana sarkin da shi ne kirayawa kaddara ta riga ba ta magana da aka take ba sauya so ne sigar gama da na ji wa yar uwa ta wajen shayarwa da ita duk ba bi sani ba idan da rai kallo mai karewa maganar abar dubawa ya aka yi ba bi sanin ba isa bula tafiya ta yi nisa ba ta dama domin shekaru da yawa na fice gida ciki ban zauna ba cikin yawon nema na sani nake ban yi kiwa ba shekaru na ta shishudewa shirin gida na yi dawowa a nan na ga yarin ya kyakkyawa a gidan mu tare da mama suka yi tarata hankali nutsuwa ta ni kwaye na gurin da zuwa autar mata cewa maman mu wace ce wannan mai hankali da nagarta ce da ni kan wace munka yar kawata ce ta hakika mahaifiyar ta tarasu ta marta me ce nake rainanta kafa sansani a cikin ruhi da rairaya da kulawa da ke gare ta din daga wannan rana din hakan da nake a gare ta yasa na ji wata kawo na so na ganin haka sai mama ta yi kiran mu ta ce da mu duka ta shayar mu ma aure tsakani da mu addinin mu bai yarje ba soyayya so zama da ji wani wina mai nufawa na yi kukan zuciya na rashin masoyiya dama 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 da jiwa yar uwar shayarwa ta